Zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Abinda na fada zan jaddada, yara manyan mu da tije duka zan harhada. Ba mu da kishin kanmu, mu muke raina kanmu, ba al'ada ba ci mutunci har da addinin mu. Allah ya yi sana don abin ya cutar da zuciyana. An samu ciwon da ya fiya taba dukiyana. Yana da kyau mu saya mu tina ka kwana, mu fito kanmu da kwarkwatonmu, mu yi magana ta yadda dole za a ji mu. Amma kowa ya shiru, da ta siyasa ake da tuni mu tattaru. Mu yi ta ihu billahi kaman kaddangaru, amma an taba addinin Allah mun yi shiru. Idan ba za ku yi magana ba ni kam na gaji, na fito in yi bayani don duniya ta ji. Ni kadai gefe na ba mai ci ba namiji, zuciya ta hana an tsaya neman agaji. Kan addinin Allah ban ki ba in yi damage. Gargadi ku yi addini ku bi namu, akan me kuma kuke sace yaran mu? Ko so kuke hankali ya tashi, ko kuma so kuke wani ya rasa ran shi? Fada dauna fada abu ne da ban haushi. Musulmi kwarai dole a yau ya nuna kishi. Za a zauna lafiya inda yayan su ne, ko kuma suna tunanin cewa muna tsoron su ne? Ko da yake laifin manyan yankin mu ne, haka shi ke ba da kai wannan zanta haka ne. Wanda haka ganin kuda za a yi mana haka ne? Akwai mai bakin magana a yau, mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.